ta ci wuta ba wani ishu ba wani kure mai gaba da yarju ya yi shiru. Amma akwai wata ce da na gano mana an za ka iya. Wace hanya ce? Wata hanya ce na bi da yamma. Kawai na gani wani gida sun yi sake da kajinsu sun bar su akan hanya. Guda uku suka ɗaure wai su anan suna ganin suna ki. Ni kuma ido na hoton an taya kansu. Tun ɗazu nake neman ka sai yanzu. Ka san me zami? Me zai faru? Muna zuwa. Tara. Shi ne lissafin. Dole Madina. Why